Ganduje Buhari Sardauna Zambu ba za na bi dan agwagwa ba. Mutunci ga dattako Ƙwarya tafi ƙwarya. rundunar adalci Buhari da shekarun Ganduje. addini da karamci Ƙwarya tafi ƙwarya. layin masu mutunci Buhari da shekarun Ganduje. in sun maka ba su agori Ƙwarya tafi ƙwarya. ba su kalamai don shashanci Buhari da shekarun Ganduje. a ciki na su babu shaki Ƙwarya tafi ƙwarya. ga sakon Musa Iliyasu Buhari da shekarun Ganduje. hali ɗaya al'umma ɗaya yanzu kanawa mun hau layi tunda masu mutunci sun haɗe a Kano ni ma ba zan yi nusan ba. Ganduje Buhari Sardauna Zambu ba za na bi dan agwagwa Tunda ba. masu mutunci sun haɗe